da munafurcin kai kwana biyu ma ba a ganin ka wallahi gari turkun nan ma ta kan layi kwata kwata an daina ba ta layi na ai ka tsaya story ne yanzu ma ya kawo wai ka san wannan gayan abokin wanda muke shirman nan da idi kake nufi na ji labari ai kai yaran nan da kuma ka sana ko dutse na ajiye mai anan da kenan sai ta ba bol na rantse maka da Allah kunjan da yaran nan wai yanzu ya kawo shi ba kar ka mai haukan nan da kake mai da wallahi yana nan da ƙarya gane wallahi da ƙarya gane wallahi sai na mai na rantse da Allah hauka ake yi kidin banza alaikum salam kai biza Allah ya kara ma lafiya baka da kunya wai ku koma baka da kunya ne na ga maka fakarin gauri baka da kunya ne kai rabu da shi da Allah wannan da shi muke wasan jaka biza Idi karba ne? Didda ke karba. Idi kake haka? Ba kai karba. Wayo. Ba kai karba. Ya ku kai ka tsaro sallah.